To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Amlat Pixel House Nigeria Limited. So a gurguje yau za mu ɗanyi karatu darasi akan Introduction to Music. Duk wanda ya saba bibiya wannan channel ɗin ya san cewa channel ce wacce ake koyar da duk wasu harkoki da suka danganci harkar studio baki daya. So a yau insha Allah rabbi mun je hutu kuma mun dawo. Mun tsaro aikin tun daga farkon beginner mai sanya koyi piano da mix down completely. Sai so kake ka koya insha Allah rabbi in dai ka kasance tare da mu wannan channel din ka yi subscribing ka danna alamar kararrawa domin da mun sauke aiki insha Allah rabbi ka dinga ganin shi. So introduction to music, an ce introduction to music me ake nufi shine ana nufi ga baƙo wanda yake son zai fara aikin studio. So me da me ake da buƙatar ya kasance ya tanada su ne kamar haka. Dole akwai kayayyakin da ake da buƙatar ka haɗa idan kana son, ko da a gida ne ko a studio ko a shago haka in ka kama kana da buƙatar ka yi aiki. So abin da ake da buƙata gaba ɗayan su ba su wuce yan kaɗan kamar haka ba. So da farko muna da buƙatar audio interface. In kana son za ka fara aikin studio musamman ɓangaren recording, ba wai iya kiɗa ba, musamman ɓangaren recording. So you have to get an audio interface. Ka samu audio interface. Me ake nufi da audio interface? Shine a Hausa muke cewa sound card kenan. Wannan shi ake kira da audio interface, duk da wasu ba su san kalar wannan sound card ɗin ba. So wannan M audio ne gaskiya. Ba kowa yake aiki da kalar shi ba, duba da yanayin tsare shi da kuma ba bai yawaita a cikin mutane da yawa ba. So wannan shi ake kira da audio interface. Menene a jikinsa? Yana da input, yana da output. So wannan an ka same shi insha Allah rabbi nan gurin da aka sa main ma'ana input kenan. Ga left and right ana sa speaker ne a nan gurin. Wai speaker ka za ka sa ta a nan gurin baki daya. In aux ne za ka zira waɗannan ka jona aux ɗinka a jiki. In ba aux ba ne plug ne za ka zare su sai ka zira plug ɗinka direct. Mai amfani da monitors kenan, speaker. So insha Allah rabbi nan gurin mic ne inda ake saka mic. Za ka yi magana ga volume ɗin mic nan. So wannan shine master volume, audio interface kenan. Wannan shi ake kira da sound card a ƙasar Hausa. Sai computer. So ana da buƙatar duk wanda zai aikin studio ne ya kasance yana da computer, whether laptop or desktop. So idan ya kasance ka samu computer ka samu audio interface, ka haɗa biyu kenan. Audio interface, abin da yasa nake cewa audio interface saboda in ka je channel ɗin bature ba zai ce ma sound card ba, sai dai ce ma audio interface. So in ba fahimta kake ba za a yi ta tafiya na audio interface ba ka gane ma me ake nufi da audio interface ba. So wannan kenan computer, sound card, mic. Wannan shi ake kira da mic. Shi kuma shi wannan amfaninsa a studio ɗaukan magana, muryar da kake ɗora waƙa da ita insha Allah rabbi wannan shi yake tattara ta sai ya kai cikin computer wanda ake haɗa ayyukan. So kaga sai me muke da buƙata? Sai piano. Muna da buƙatar keyboard. So shi ma an bature ka je channel ɗinsa ba zai ce ma piano ba, sai dai ce maybe keyboard. Sai speaker kamar yadda na ce wasu za su yi amfani da normal speaker, wasu za su yi amfani da monitors. So wannan su ake kira da speaker, ko dai ka samu monitors ko kuma ka samu normal speaker insha Allah rabbi. Sai me ake da bukata a cikin computer taka? Sai software wacce za ka rada kai aiki da su. So mutane da dama akwai kalar software da suke amfani da su. Wasu suna amfani da Sona haka, irin su Cubase, irin su FL Studio. So da su ake amfani a wajen aikin ɓangaren studio. So ita computer ɓangare ce, duk abin da kake da bukata irin kayan da zaka zuba mata kenan. So a nan computer zaka sa mata irin su FL Studio ko Cubase ko kuma Sona. Wasu suna amfani da Keyboard by Bandla, wasu suna amfani da Sona Platinum. So ya danganta da me ka je kai focusing akai, da me ka koya aikin studio. So insha Allah rabbi mu za mu fara aiki ne, mu fara koyar da karatunmu akan wacce ta kasance ita dai ba old model can da yawa ba kuma ba can latest da yawa ba. Bi ma'ana Keyboard by Bandla da yawa suna amfani da ita, wasu kuma ba ma su fara amfani da ita ba. So insha Allah rabbi
Wannan shine introduction to music. Abubuwan da ake da bukata: sound card, mic, computer, piano, speakers. Abu 5 aka lissafa. So insha Allah rabbi in dai kana son ka fara aikin studio kai kokari ka tanadi wayannan abubuwan guda 5. Ka same su insha Allah rabbi ka dauki hanya sai kuma a fara daukan darasi tun daga kan darasi na farko har zuwa darasi da inda zaka ga inda kake son karatu. Da shi karatun studio, karatun music ba karatu ne wanda yake karewa ba. Karatu ne wanda kullum faɗi ne da shi, kullum sai dai ka shiga ka ɗiba abin da ka ɗiba ka tafi, ka ɗiba abin da ka ɗiba ka tafi. So wannan dalilin ne yasa tun shekaru da dama muke ta yin bidiyoyi akan ayyukan studio, muke ta yi so kuma mu daina ba har yanzu. Saboda me? Kullum update ake samu na abu, ana samun sababbin abubuwa insha Allah. So wannan shine a takaice introduction to music. Abin da ake nufi kenan. Na ji ba volume. So wannan shine insha Allah rabbi. To insha Allah sai mu jira za mu haɗa darasi na gaba. Bana son nan ga bidiyoyi masu tsayi. Za mu haɗa darasi na gaba insha Allah rabbi wanda yake mana bayani akan how to start work in the studio. Ya za ka fara aiki a studio dalla since from bangaren kiɗa da kuma bangaren mix down. Menene mataki na farko a bangaren kiɗa, menene mataki na farko a bangaren mix down. Za mu dinga taɓa darasi insha Allah rabbi ɗaya bayan ɗaya. Muna tafiya. Kawai dai in kana son ka mori wannan channel ɗin shine free lesson da Hausa, kuma za a dinga ma bayani dalla da Hausa dalla gwari. So in kana son ka mora shine sai kai kokari kai subscribing, saboda an ɗora bidiyo sai ka su dinga ma notification suna sanar da kai an ɗora bidiyo sai ka je ka kalla. Insha Allah rabbi muna godiya. Bisalamu wa salamu alaikum.